fari Adeleke ya lashe zaben gwamnan Osun. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta sanar da Ademola Adeleke na jam'iyyar ACOT a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan jihar Osun da aka gudanar a ranar Asabar 15 ga watan Agusta 2026. Adeleke ya fafata ne da sauran 'yan takara 14, amma babban fafatawar ta fi karkata ne tsakani da ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Bola Oyebamiji, da yake sanar da sakamakon zaben safiyar ranar Lahadi. Babban jami'in zaben INEC Farfesa Olwatun Ogundife ya bayyana cewa Ademola Adeleke ya samu jimillar ƙuri'u 511.67, yayin da ɗan takarar APC Bola Oyebamiji wanda ya zo na biyu ya samu ƙuri'u 444,815. Sai dai kuma kafin gudanar da wannan zaɓe wasu muhimman abubuwa sun faru waɗanda suka ja hankalin al'ummar Najeriya. Mai daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali shine matakin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ɗauka na garɗame wasu asusun kuɗin gwamnatin jihar Osun. EFCC ta bayyana cewa matakin na daga cikin binciken da take gudanarwa sakamakon zargin cewa ana iya samun almundahana wajen tafiyar da kudaden gwamnatin jihar. Ta bayyana sanarwar sakamakon zaben. Tambayar da ke kan bakunan jama'ar ita ce, me zai biyo bayan wannan nasara ta Adeleke, kuma menene makomar siyasar Osun? Ku kasance tare da mu domin ƙarin bayani akan labaru da sauran muhimman abubuwa da suka faru.